A yanzu shugaban ƙasar Amurka Trump ya sake nanata jawabin al'amarin da ya faru a cikin shekarar 2019, inda ya sake nanata goyon bayansa a kan dokar da ya sanya wa hannu wacce ta mayar da yankin Golan Heights, ma'ana tuddan Golan, daga cikin gidan ƙasar Siriya mallakin ƙasar Isra'ila. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Trump, wanda a halin yanzu yake gabatar da wa'adi na biyu a fadar Washington DC da ke ƙasar Amurka, ya sake jaddada matsayarsa tare da bayyana abin a matsayin wani babban abu wanda yake tunawa wanda ya gabatar a cikin shekarar 2019, shine ayyana yankin Golan Heights daga cikin gidan ƙasar Siriya a matsayin mallakin ƙasar Isra'ila har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Trump ya bayyana wannan mataki a matsayin babban nasara a cikin abubuwan da suka shafi ƙasashen ƙetare, inda ya bayyana cewa wannan al'amari da ɗauka ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan nasarorin da ya cimma a lokacin mulkinsa. Sannan ya bayyana abin a matsayin wata mafita a kan yankin da gabas ta tsakiya. Yankin tuddan Golan ya kasance wani yanki ne wanda yake cikin ƙasar Siriya, sai dai a cikin yaƙin shekarar 1967 Isra'ila ta mamaye wannan yankin, wanda har kawo lokacin da shugaba Trump ya ayyana sanya hannu akan wannan ƙuduri. Gurin ya kasance wani mataki wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take kallonsa a matsayin wani guri wanda yake buƙatar tattaunawa. Sai dai an bayyana gurin a matsayin wani guri mai alaƙa da ta tsaro, wanda aka bayyana cewa Isra'ila ta bayyana gurin a matsayin mai matuƙar amfani a gurinta, gurin sanya idanu akan hanyoyin da ake bi gurin shigewa da abubuwan da ta ayyana a matsayin abubuwan da suka karya ka'idojin tafiye-tafiye ko kuma abubuwan da suka karya ka'idojin safara a yankin. A ɓangarensa, Trump ya sake jaddada wannan buƙata, inda ya bayyana cewa abin da ya aiwatar a cikin shekarar 2019 abu ne wanda ya kira da iko na tarihi, inda ya bayyana yankin na tuddan Golan a matsayin wani guri wanda yake da alaƙa da tsaron ƙasar Isra'ila. Sai dai ƙasashen duniya a ɓangare guda sun soki wannan ƙuduri daga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda suka bayyana cewa har kawo wannan lokaci da muke ciki, yankin tuddan Golan ya kasance mallaki ne karkashin ƙasar Siriya, wanda yake buƙatar tattaunawar diflomasiyya tsakanin ƙasar Siriya da kuma ƙasar Isra'ila. Sai dai a ɓangare guda, masu shari a kan lamuran gabas tsakiya sun ayyana cewa tattauna wannan batu a wannan lokaci da ake ciki, wanda shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi, abu ne da zai ƙara kawo ɗumin dangantaka tsakanin wannan yanki mai fama da rikice-rikice, musamman a wannan lokaci wanda aka bayyana cewa rikicin na yankin gabas tsakiya yana ƙara ɗaukan wani sabon salo. A halin yanzu dai an bayyana cewa babu wani sabon mataki da aka bayyana cewa an ɗauka ko kuma wanda ake shirin ɗauka ga ƙasar ta Amurka akan wannan mataki. Sai dai an bayyana al'amarin wannan tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ƙara faɗa akan wani abu da ya ƙara janyo ɗumi tare da samun martani da ƙasashen Larabawa da dama. Sai dai har wannan lokaci ba a ji wani jawabi wanda ya fito daga bakin shugaban na Siriya, ma'ana Ahmad al-Shara, wanda yake jagorantar ƙasar a wannan lokaci ba.